Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Sannan mu da sake kasancewa tare da ku a wannan channel tamu mai albarka ta Tiki Abdallah. Kamar yadda muka saba a koda yaushe, yau ma muna dauke da wani sabon bidiyo. Bidiyon namu na yau zai magana ne akan idan misali mutum ya samu BVN number ɗinka, shin zai iya satan maka kuɗi ko wani abu makamancin haka? Domin mutane da yawa gaskiya suna tunanin cewa idan mutum ya samu BVN number ɗinsu kamar zai yi musu wani abu. Kamar misali in ka je wani guri an ce ka bada BVN number ɗinka, sai ka dinga tunanin ko za a iya kwasan maka kuɗi ko wani abu makamancin haka. To shi yasa na ga ya dace na yi wannan bidiyo domin na wayar mana da mutane kai akan wannan magana. Mutane da yawa suna da wannan tunanin a cikin ransu. To abun na gaskiya shine ko mutum ya samu BVN number ɗinka, ba wani abu da ya isa yi da wannan BVN. Abinda kadai zai iya da wannan BVN shine zai iya ganin sunan da ke jikin BVN number, wanda already ma mun yi bidiyo akai. Sannan kuma zai ga wato number da ke jikin BVN din, sannan kuma zai ga date of birth ɗinka, sannan kuma wala alama zai iya ganin hotonka. To idan ba wa'annan ba abin da mutum ya isa yi da BVN number. Kuma duk wata BVN number da muka sani tana fara daga 22 ne. To idan kuka lissafi tana fara daga 22, kenan idan ka sa 22 sannan ka ƙara lambobi guda 9 a gaba, sannan kusan cewa ita BVN number lambobi ne guda 11. To idan ya kasance cewa ka saka 22, to kawai sai ka ƙara lambobi guda 9 a gaba. Da zarar ka saka za ka ga samu cewa BVN ɗin wani ce, kai da kawai za ka ga wannan ai BVN ɗin wani ne, za ka ga bayanansa. To kenan idan ya kasance cewa idan ka samu BVN ɗin mutum za ka iya satan mai kuɗi, abin zai kasance cewa ba zai making sense ba. Zai zama da cewa za a daina amfani da bankuna ma ga baki ɗaya, domin ko ba tsaro. In dai ya zama da cewa da an samu BVN ɗin mutum za a iya kwashe mai kuɗaɗensa da ke cikin banki, to kun ga da tuni yanzu bankunan da muke da su ma ga baki ɗaya za su kasance a kulle, ma'ana an rufe su, an daina amfani da banki, sai dai a dinga amfani da na gargajiya, gwangwani ko na abu makamancin haka. Abu ɗaya ne mutum idan ya samu naka zai iya cutar da kai, ya cire kuɗinka shine ATM. Mutum idan ya samu ATM card ɗinka, in dai wato wanda yake yana aiki ne, wato yana aiki wannan ATM card din naka wanda kana amfani da shi ko da yaushe. Idan ya samu wannan ATM card din naka, inda yana active, wato za kana cire kuɗi da shi, to kai tsaye mutum wani zai iya fitar maka da kuɗi da zarar ya samu wannan ATM card din naka. Domin duk wani abu da yake jikin ATM card sirri ne, tun daga kama daga lambobin nan da suke baya, tun daga abin da ya dangane da ita wato date of birth da aka saka a jiki, da kuma wato lambar nan ta CVC. Duka wannan lambobin guda 3 da kuma guda 16 nan ne ko sama da haka, wa'annan gabaki ɗayan su san kasance sirri ne. Idan mutum ya samu wannan, kai tsaye misali ma yanzu idan mutum ya samu wannan bayanan na jiki, kai tsaye zai iya zuwa kamar misali Play Store haka, ko kuma wani guri dai, ko wani yaje wato yayi purchase, ma'ana ya sai wani abu da ATM card din naka ba tare da ya sha wata wahala ba. In dai ya samu wannan bayanai, kai tsaye ko zai iya ma kuɗi. Amma BVN number ba zai isa ya maka wani abu da BVN number ba. Don haka ko ina za ka iya zuwa ka bari BVN number ɗinka, ba wani matsala ba ce, kamar account number ce, sai dai kawai ita mutum zai iya ganin, dai kawai abin da zai iya gani shine bayananka. Su ma bayanan naka sai ya bi hanyar da zai gansu, sannan zai gansu. Don haka duk wanda yake tunanin cewa ko idan yi amfani da BVN number ya ba wani zai iya satan mai kuɗi, gaskiya wannan magana ba haka take ba. Ba wanda ya isa ya ɗaukan maka kuɗi ta BVN number in dai ba wato shi ainihin ATM card ɗinka ya samu ba. To don haka shi sai ka kula da ATM card ɗinka, amma BVN number gaskiya ba a sata kuɗi ta cikin BVN number. Ko masu maciwa wato hackers wanda suke yawo, wanda suke kira mutane suna
suna cewa wato suna tambayar su kira ka a matsayin cewa su da ni a banki domin su yi maka wayo su kwashe maka kuɗi. Ba wanda zai ce ka karanto mai bibiyan nan ba da ko ya ce ka karanto mai bibiyan nan ba kawai ya faɗa ne kawai dai dan yadda za ka karanto to amma ba zai wani amfani da ita ba. Babban abin da aka tambaye ka shine lambobin da ke jikin bayan wato ATM card ɗinka. Da wannan da su ne kaɗai za a iya satan maka kuɗi a cikin bibiya wato bankinka. Ina fata wannan bidiyon ya ƙayatar da ku sosai da sosai. Ka daina subscribe sannan ka daina alamar ƙararrawa sannan sai ka zaɓi all. Hakan zai sa a duk lokacin da muka saki wani sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. Sannan kada ka manta idan bidiyon ya burge ka danna wani alamar nan ta like. Mun gode sai mu haɗa a bidiyo na gaba.